fahimtar alƙur'ani a wajensa ba ta da wahala. Sunansa Sayyidi Muhammad bin Hamu Atijani Almadawi. Maulamu Shehu Ahmad Tijani ya haddace Qur'ani a hannunsa yana ɗan shekara 7. Shi wato idan za ka sa ɗanka makaranta ka san wajen wada ka sa. Lallai idan har yana manto malami nagartacce ne, to idan za a ba da karatu zai zama to nagartaccen karatu ne, zai zama to yana zuwa ƙwaƙwalwar ɗanka. Amma ya zama to kai dai buƙatar ka kawai ɗanka ya karatu ya malami yake ya malami yake ya malami yake, to lallai za ga abin da baka tsammani, za ga abin da baka so. To sai suka kai shi wajen wannan Sayyidi Muhammad bin Hamu Atijani. Shi wannan Sayyidi Muhammad bin Hamu shi kansa ya karanta alƙur'ani a wajen wani babban waliyin Allah ne, shine Sayyidi Isa Bukaz. Shi waliyi ne taƙi mai tsananin bautar Allah, masanin alƙur'ani na ƙarshe. Shi ne fa saboda hidimarsa a cikin alƙur'ani ya taɓa kwanciya bacci sai mafarkin ya ga ubangijin halitta tabaraka wa ta'ala, sai ubangiji ya ce mishi Isa Bukaz karanta mun alƙur'ani. Sai ya karanta mu ubangiji alƙur'ani da ƙira'ar warshu. Ubangiji ya gane shi Isa Bukaz haka muka saukar da shi. Malamin Shehu Ahmad Tijani.